sai a ba su. Ya na ganka haka ne. Kai ko ne? Ka faɗa oga. Mai anguwan ƙauyen can ɗan rainin hankali ne. Sawa ya aka kama ni a cikin watan Ramadan din nan. Bai san ni ya taɓo bala'i bai. Wannan gurgun mai unguwan nan. Kai wannan mutum ba shi da mutunci. Kwana na 3 a sel. Kai oga kai ga haka ta faru da kai. Ban so haka ta faru ba. Gaskiya kamata a iya wannan oga. Akwai yanda za mu je mu same shi yana nan yana aiki a gona. Oga. Za mu je mu ci gura ubai. Ni zan cire mai gaba oga. Gidi kyau ma kuwa. Kafa kawai hannu ɗaya kafa ɗaya. Nake so a cire masa. Oga ina son kunnin shi akwai wani mutumi ya mun magana. Zai bada kuɗi. Oga miliyan 5 mu yi magana da shi. Yayi da dai Miliyan zai biyar. ce yayi kaɗan ne amma saboda wannan yanayin da ake ciki miliyan 5 ai da yawa. Za mu je mu ciccire bi ma za mu ci. Daga an kai oga kuɗinka. Kai Barkace. Kaga can wajen da na kai taki gidan can gaba ɗaya son bane wasa na san suwa. Ai yalla bai wannan ina so bana abu ko irin 7,000 din nan. Kake gani ɗan ka zan gaba ɗaya zan shuka a gurin nan ba ƙaramin kyau za ta yi ba. A nan gun. Wallahi sarkin gona. Ai ina ga nan wurin ni abin da nake so yalla. Irin 7,000 din nan wallahi za a yi ba. To Allah ya taimake mu. Ai yalla bai. Ai ba a kin ta mutum. Ai gun kawa. Mun taba kwace gu mai kyan wannan ko da karfi. Gaskiya. Ake dan banza da. Wallahi gaba ɗaya. Ai da mu dinga kwace gura da Oga. irin nan. wannan. Inna lillahi wa Oga. inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum sannan za a ce. Biyu za a ce. An Yalla bai. Wato ku tsaya ni na fahimce ku kun raina mutane ko ku kun zama yan iskan gari. mai gidan da ka sa a kulle. To a Sel ba. ku tsaya duk da ba ni mai anguwa ne. Allah A ya buɗe haƙuri, ɗaya Allah. bayan ɗaya. A buɗe ɗaya bayan A ɗaya. guda ne ban da. Yalla bai yalla bai. Yalla bai. Yalla bai. Kayan mutum baya dagewa. Wallahi kama mamaki yalla bai. A Ta ka kashe yalla bai. san ya ji maza. Gashi wannan na kashe banza. Amma yalla bai. Ya yi ne buɗa wannan kama na gani ba. Kawai yalla bai wallahi. Gashi na kashe banza na kashe gona. Yalla bai. Ba ni hulana. A'a. Yan iska shegu. Yalla bai ya ga huda ka kawai. Yan Amma iska dai banza yan iska ka hudu. taba sana'an dambe. Tab. An na baka labari. 1950. 1950 yalla bai. 1950. Tsohon nan dan bane ni. Asirin Gaza. Azirin Gaza. Shirani za su mala amma kuma ba izinin ubansu. Ba izinin